ta ji kaina to amma dai min riko na sakaina na kaunar ta ita ma tana kauna ta tace na begin ta ita ma tana bege na tace kan cancan ta ta bani wai kaina ta mace ashe soyayya na sa mutum kaina ya zo ya dinga bayani musamman gidan soyayya dan da zo daga tina mai san ka sai ka gane shi yanayi ma gizo ina kallo wala na san kire ba tun yanzu ba ashe in kin mu ya ce wa kike ba ki gane ni ba na san ni dai na san ki ko ba ki amsa ni ba ya zama da masoyi mai sa ni kuka sannan ba rabuwa da masoyi mai share mini kuka ni yanzu tona hinna so ki san gaskiya ban yo zari ba dan ko shi san ban dauka zai sun ka mini tufkawa ni ba san ki nake ba cewa nayi kazo ni gaba ba to dan Allah ina so ki mihe ne laifina na taso nazo miki duk wani farin ciki walwala na bar miki tilas ne shaida miki ko za jingine na tire bande na farmaki ko za zangwame ni bayan gari ya kai ni akini kuwa so ni akare ni kuwa bar ni kekin faso Kano ni hakurin ki karki bani ina nuna miki so amma ke kuma baki mini kara ba jairar yarinya ni ti wasoyayya da aniya faralaya ni na bi ki kin sauya ba wai na bane amma na ga kina ta jujjuya ni ai ba so bane shine sanya muke yawan sabani mai hakuri aso da kenan mai hakuri aso da ho to wallahi bazan dawo ba mai hakuri aso na sauya mai hakuri aso da ho Bonkwana, bonkwana, bonkwana.